to ga kuma ina cikin jiya to ina sanar da yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba, saboda haka in suna taimako na su taimake ni, kuma ina sanar da su cewa wallahi mutanen gawa sun magaci da mu, tunda gaskiya duk wanda ake sun yi, amma gwamnatin ba ta taimake ni ba, kuma ina dubin ta taimaka min duk halin da ya shiga duniya, amma gwamnati ba ta taimake ni ba, kuma ni ma'aikacin ta niki mai bauta man niki shekara da shekaru ina bauta mata. Shekara ta 74 yau. Yanzu shekara kana mulki. Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45. Ko da ka yi asarar mutuntaka da kima da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka a matsayinka na mutum dan adam, ka rasa daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka a matsayinka na mutum musulmi. Wayannan yan ta'adda wanda suke ta'addanci akan dukiyoyin al'umma da rayukan al'umma da masu taimaka musu da masu daukan nauyin su da shugabannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora amanar kare rayukan al'umma a hannayensu. Ko da ka musu addu'an shari'a, to nayi imani addu'a ta gaba zaka roƙa musu, zaka yi musu addu'an Allah ta'ala ya tsine musu albarka, Allah ta'ala ya la'ance su, Allah ta'ala ya saukar da fushinsa akan su. Wannan shine sarkin Gobir na jihar Sokoto, wanda wayannan yan ta'adda kwanakin baya suka tare shi da al'ummarsa suka sace su, suke ta gana musu azaba a cikin dajijjuka. Wato ire-iren wannan dattijo da wanda suka fi shi shekaru da wanda ba su kai shi ba, da ƙananan yara da mata da marasa lafiya, suna nan ana gana musu azaba a cikin dajujjuka. Wasu hakan ya zama sanadiyar rasa rayukansu, wasu suna nan a cikin mawuyacin hali. Na yi imani idan wannan tsohon a ce mahaifinka ne ko mahaifiyarka ce a cikin wannan halin, ko ɗan uwanka ne, in dai har kai mutum ne ba dabba ba, ba za a samu bakinka cikin yaba wa shugabanni game da harkar tsaro ba. Ba za a ji ka kana bambadanci ba, ba za a ji ka kana goya wa zalunci da azzalumai baya ba. Kuma wallahi azim muna roƙon Allah subhanahu wataala, kuma muna fatan al'umma za su ɗauki wannan a matsayin ƙa'idar su. Duk lokacin da wata munasaba ta addu'a ta tashi, kar ka sauke hannunka hatta sai ka yi wannan addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk wani ɗan ta'adda da wanda yake ɗaukan makami, da wanda yake ɗaukan nauyi, da wanda suke taimakawa 'yan ta'adda informers, da duk wani wanda yake ba da gudunmawa ta kowace irin fuska ne wurin aiwatar da wannan ta'addanci da ake yi wa al'ummarmu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ka tsine musu albarka, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka la'ance su, Allah ka la'ance su, Allah ka saukar da fushinka akan su, Allah ka jarrabe su da mummunan jarrabawa, Allah ka hana su kwanciyar hankali, Allah ka hada su da manya-manyan cututtuka, Allah duk wani bala'i na duniya da lahira Allah ka tattara shi ka saukar a kansu, Allah ka hada su da mummunan ƙarshe, Allah ka sada su da duk wata azaba da kai tanadi a cikin kabari. Ya Ubangiji in ka tada alkiyama Allah ka sanya su a cikin azabarka. Haka nan barayin shugabanni, ya Ubangiji duk wanda da sa hannunsa ko da sakacinsa ko kuma da kin yin abin da ya kamata yayi al'umma suka tsinci kansu a cikin wannan mawuyacin hali, ya Ubangiji su ma ka tabbatar da waɗannan abubuwan da muka roƙa a kansu. Allah duk wanda yake da hannu na birni da na ƙauye tun daga sama har na ƙasa, duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin Allah ka hana shi kwanciyar hankali, Allah ka jarrabe shi a dukiyansa da ƴaƴansa da matansa da iyayensa da duk na kusa da shi. Duk wani abin da ya rabe shi Allah ka zare albarkan cikin wannan abu. Kuma abin zai baka mamaki a wannan zamani, a wannan century da muke rayuwa 21st century, wanda technology ya faɗaɗa, a ce wai ɗan ta'adda ya ɗauki waya yana irin waɗannan bidiyoyin yana turo wa al'umma, amma har gobe ba wani matakin da aka ɗauka akai. Yau sai in ni da kai ne za mu faɗi wata kalma akan gwamnati, yanzu nan za a zo a yi mana ɗaukan amarya. Kai ba shugaban ƙasa ba, kai ba gwamna ba, kai ba wani jami'in gwamnati ba, yanzu nan sai ka ji ana maka jiniya wi kaga ana huci ana fushi ana cewa ya Allah ya bada nasara, an samu an cafkewa ne ko na makamancin haka. Amma 'yan ta'adda sun fi mu 'yanci. 'Yan ta'adda yau ɗan ta'adda ba abin da ba zai aikata ba, ya faɗi duk kalman da yake so ya faɗa akan gwamnati, ya dukkan nau'in ta'addanci akan duk wani wanda ya ga dama, ya kuma ya kwana lafiya, ba abin da zai faru. Irin ƙasar da muke rayuwa kenan. Wallahi azim in al'umma in ba mu tashi tsaye da addu'a ba, da yin abubuwan da ya kamata mu kudurta a cikin zuciyarmu, irin waɗannan shugabannin namu da na baya da suka wuce da ire-iren su da suka wasa kubensu suna son su ma za su mulke mu, wallahi matukar waɗannan set of mutanen ne, to babu abin da zai canza irin waɗannan rayuwar da muka tsanci kanmu.
Allah ta'ala ya kubatar da dukkan wanda suke hannun waɗannan azzalumai a ko ina suke. Mu kuma Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mu a duk inda muke. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka tabbatar da duka mu akan abin da yake shine daidai kuma ka yarda da shi.